mu je data. Yawwa, a data farko za ka yi selecting in network. MTN ne, na zaɓi network MTN, na zaɓi kalan data gifting ne ko SME ne ko corporate ne. Kaf cikin wannan datan wannan ne mai arha, shine SME, shine mai arha kuma gaskiya shine mara aminci. In ka taɓa SME za ka tura mutum sai ka zo nan baran gwada muku da wani yau SME gashi nan yayi tom 1 gig naira 218 ne, 500 MB naira 112 ne. Sai kai selecting in wanda kake so ka tura mutum. Zan tura mutum misali 1 gig ne na taɓa kan 1 gig sai ka zo wannan zan tura baran sa 500 MB kuma 500 MB number 1 sai ka zo ka sa number da zaka tura mawa gashi nan na sa ya mai identifying gashi nan da MTN ne. To za su cira min naira 112 in na tura wannan data na mi shahada. Yawwa, to kana zuwa nan za su yi kamar a yadda na gaya muku a baya da are you sure you want to, su dai maka tambaye ka tabbatar dai number ne kara samu matsala, gudun matsala ne sa suke ta maka wayannan confirm din tura baran dan yin tansu. Yawa na tura yana processing. Ya danganta da yanayin network da kake inda kake. Yawwa ya tafi successfully. Kana tura mutum ga receipt nan dai. Receipt din nan kai biyan din shi ka cire receipt din. Stan mai dama shi a message na yazo 500 MB ga 500 MB nan yazo.